Sun ba da amsa nan take. Game da birnin Shenzhen. Bello, Na'am. ina birnin Shenzhen yake? Kuma wace rawa yake takawa a fannin raya tattalin arzikin ƙasar Sin? To, yana cikin lardin Guangdong da ke kudancin kasar Sin. A bara, GDP birnin Shenzhen ya kai dala biliyan 363.8 ya kuma zama na 19 a cikin manyan biranen duniya. Kinga kuma birnin na da muhimmanci sosai kenan ga kasar Sin. Amina. Na'am? A yau ana bikin cika shekaru 40 da kafa yankin raya tattalin arziki na musamman na Shenzhen. Shin ko menene ma'anar bikin? To, cikin waɗannan shekaru 40 kenan a raya wani ƙauye don ya zama wani birni da yawan al'ummarsa ya kai fiye da miliyan 10. Wannan birni ya shaida nasarar da ƙasar Sin ta samu a ƙoƙarin aiwatar da manufar yin gyare-gyare a cikin gida da bude kofa ga ƙasashen waje. To. Bello. Na'am. Jawabin da shugaba Xi Jinping na ƙasar Sin ya yi a yau ya tabbatar da samun ƙarin cigaba a birnin Shenzhen a nan gaba. Shin ko hakan za amfani ga al'ummar Najeriya? Al'ummar Najeriya da na duk nahiyar Afirka za su ci gajiyar cigaban da birnin zai samu. Saboda sabuwar manufar da aka dauka domin raya birnin ta nuna yadda kasar Sin take kara bude kofa ga kasashen duniya ciki har da nahiyar Afirka, inda kasar za ta samar da karin damamaki na kasuwanci da zuba jari da samun fasahohi na ci gaba ga kasashen Afirka a minan kasar ta Sin.